واعلموا أن فيكم رسول الله واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم صدق الله العظيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل إن الله اصطفى من بني إسماعيل كنانة واصطفى من كنانة قريشا واصطفى بني هاشم من قريش واصطفاني من بني هاشم فأنا خير من خيار من خيار وأنا سيد ولد آدم ولا فخر والقائل آدم فمن دونه تحت اللواء يوم القيامة والقائل أنا سيد الأولين والآخرين يوم القيامة ولا فخر والقائل فيما رواه الترمذي أنا قائدهم إذا وفدوا وأنا خبيبهم إذا سكتوا وأنا مبشرهم إذا يئسوا والقائل لم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة من لدن آدم وحواء إلى عبد الله وآمنة مصفا مهذبا لا تتشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما وما مسني شيء من أمر الجاهلية والقائل فيما رواه مالك في موطئه أنا محمد أنا أحمد وأنا الحاشر يوشر الناس على قدمي وأنا الآكل فلا نبي بعدي والقائل آل بيتي كسفينة نوح من تعلق به النجا والقائل فيما رواه الطبراني في موجمه خيار عباد الله من إذا رؤوا ذكر الله وشرار عباد الله المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباغون لبراء الأيض والقائل إن لله عبادا مفاتيح للخير ومغاليق للشر وإن لله عبادا مفاتيح للشر ومغاليق للخير طوبى لمن جعله الله مفتاحا للخير ومغاليق للشر وعلى آله وأصحابه قدر المقدار العظيم أما بعد من يما لمن شيخ تجاني ɗan moranmu shaɗa zuman bauchi wanda shi ke wakiltar moranmu shaɗa zuman bauchi a wannan zama yanzu haka sannan wanda ke binsa sheikh abubakar sirrin bai ina jin kamar shi ma ya fita tare da sheikh ibrahim sai sheikh sai ali sannan sheikh babban usman da sauran yan uwa waɗanda suke nan manyan sauran malaman mu manyan almajiran shehi waɗanda suke guna nan tare da mu da sauran yan uwa na ɗalibai yan uwa na musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ko'ina da ko'ina assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hakika wannan makaranta ce in kai dan ce mutum ga za su yi magana to saboda makaranta ne zai zama kaman wato alaihi sallallahu alaihi wasallama alaihi salatu wassalam ba dan abun fada a kansa bai karewa ba yadda za a ce magana ta gangaro har ta iso kan ilmu a gaskiya ba dan kamar yadda ɗazu maulana shi ya ce matar gwamna ta yi magana mai gabatar ba yake cewa ba ta bar wa gwamna abin cewa ba shi ya ce ashe ta bar masa da dama ba dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a kure magana a kansa ba. An taɓa samun wani mawaƙi zamanin jahiliya da ya zo buɗe waƙarsa sai ya tambaya har gadar shu'ara min mutaraddamin wai shin mawaƙa da suka gabace mu kafin yanzu sun bar cikin wani garab na al'adarar shari'a da ba su ƙure fagen suka sukwane ba su rage wani inda wani zai sukwa ba. Akwai an san al'adarar shari'a akwai wasu akwai hijabi akwai marsiya akwai gazal da sauransu. To duk waɗannan akwai wani fage da ya rage da wani zai magana ya faɗa to kaman
wannan magana shi wannan mawaki sai maulan shekar islam ne zai ba shi amsa a diwani ya ce gaskiya ne mawaka ba su bar wani garar na al'agar shiga ba su kwane shi ba amma ga wani wanda shi ma garar ne na waka ba waka kaɗai ba har da zuge har da rasa an yi magana kuma ba sun yi hutuwa har ya wuce ya kare fasaha ta kare mawaka sun yi mawaka sun yi amma duk da haka ba su kure ba shi yake cewa walakin nan ƙarga da su walakin nan ƙarga da su taraddaman algadar shu'ara mutaraddan yace walakin nan ƙarga da su taraddaman ga wani an yi hannun zuwa wani manzana sallallahu alaihi wasallama wato taron maulidinsa kamar da maulana shehi ya karanta mana ɗazu cewa sai wanda Allah ya zaɓa da son annabi sallallahu alaihi wasallam in Allah ya zaɓe ka da son annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓe ka wato sa'adan da duk wanda ba kai ba wannan yasa idan aka taru maulidin makaranta ne da farko za a karanta mana baiwa da Allah ya walitta wanda bai taɓa yi Allah ya daɗe na baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadullahi mal'a لا تجدها نفقة ألم تروا أنه منذ أن خلق السماوات والأرض ينفق عليهن كان الله نبيوا كيف kyauta bai kara da ne ke hannun Allah ba ku gani tun da ya sabbe ka sai zuwa baiwa yake yi har yau bai kare ba to Allah na baiwar kuma baya karewa amma tun da yake baiwa tun da yake kyauta bai taɓa yi gama ne Muhammadu ko ba zai ba dan ya riga ya gabata a ilimin sa ba zai yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama da cancanta ne zai ba mu shi ɗan uwa musulmi wato sai an samu al'umma da take annabiyar al'umma mazanta da matanta manyanta da yaranta kowa annabi ma'asumi min al-kaba'i wa sagair wannan al'umma to ita ce ta cancanta a turo mata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wannan kuma ba shafi bane ba wuce iyaka bane alqur'ani ne ya mana wannan a sura Imran yana ga mana annabi Muhammadu ba annabi fadana ne bane annabi annabawa ne yana ce wa idza kadallahu misaqan nabiyina lama ataytukum من كتاب وحكمة ثم جاءكم أي جاء النبيين ثم الآن رأيك مكان رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأقسم على ذلكم إسري قال بقرنا قال فاشهدوا أنا معكم من الشهيدين yana ce ya rasu da ya tuna lokacin da Allah ya tara annabawa ya alƙawari da ba taron zallan annabawa ne ba wanda ba da ya tara su ya ce musu to yanzu na ku annabta amma za ku ɗaukar mu alƙawari kowanne ku in yana cikin aiki idan wani babban annabi na ya zo muku ashe annabin annabawa ne aka rantsar da su wato rantsuwar kama aiki na annabta shi ne kowane annabi ya yarda cewa in yayi zamani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ajiye aikinsa na annabta da tu'minu bihi ma'ana da tu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa tansuruna kana wa tansuruna Muhammadan alaihi salatu wassalam hal aqartum yace kun dauki wannan kun tabbatar wa akasma lalal bisi kun dauki wannan isri bi ma'ana ahadi kun dauki wannan alƙawari mai nauyi rabbana wa la tahmilna isra dan magana su da mun dauka kada fata da ji ku sa hannu kun shaida wa ana ku shaidi ma na sa ku yau kun zama annabawa yan uwa musulmi annabin da ba rantsar da wani annabi ba sai da alƙawarin da in yayi zamani da shi zai ajiye annabta
ya masa nan kuma ƴan uwa yace Qur'ani kuma yana ce mana mu amfani da hankali ayatul ulil albab da ibratul ulil absar me yasa alqur'ani ya zabi al-iman wal nusra la tu'minuna me yasa yace la tu'minu yace wala tattabi'unna ba yace la tu'minuna bihi wala tansuruna me yasa Allah baya zaben kalmomi sai da hikima akwai hikimin da za a zaɓi wannan al-iman wal nusra saboda da tu'minuna bihi shin za ku yi imani da shi gaban wallazina amanu wa hajaru wa jahadu wa tansuruna za ku taimake shi gaban wallazina awaw wa nasaru jama'a annabawa ke rantsarwa ba amma kowanne da alƙawari in ya gane Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai imani da shi imanin Abubakar da Umar ina wata suka gaba ina wani ne da tuni da dike amanu wa hajaru wa jahadu ina wani ne kuma zai ima wadatan suruna zai taimaka masa kamar Sa'adu Mu'adh da Sa'adu Ubada wato wallazina awaw wa nasaru sannan sai da suka amsa sannan suka share zuwan aiki kuma annabi ya fassara mana wannan aya a cikin hadisi Imam Ahmad ibn Hanbal da ya rawaito mana cikin Musnad cewa sai na Umar Allah ya kara masa yarda wata rana ya dauko at-Taura da ya rubuta da Larabci yake yana cikin mutane ƴan kaɗan da sai ya rubuta da karatu ya kofe wajen wani abokinsa bai hude ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullahi wannan at-Taura ce wacce na kwakwa wajen wani abokina ba Yahude ba don komai ba saboda mu haɗa da abin da Allah yake saukan maka idan muka haɗa sai Umar kawai ya buɗe ya kama karanta bai kallon fuskar manzo Allah yana kallon abin da ke gawa a cikin fatar da ya rubuta ashe fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta jaji ta jawur alama a fatarsa sai da baransarar da ke gefen Umar ya fito kai Umar ba ka gani fuskar manzo Allah ne sannan an kai da wuri annabi ya tuba shi ta kama su nawa abu ta hawi kuna biya ibn Khattab wallahi inni la atitukum biya bayda anaqiya kai dan Khattab har kun fara shakkan abin da na kawo kuka yi kuna neman surkawa da taura wallahi na zo muku da wannan sakon nono mai bari son bai bukatar sirki jama'a idan mun tsaya a nan za mu fahimci maganar Maulana Shekara su mabuta da na wani in yi ruwa da ɗarika cewa yadda ka san ba a ɗakin girmo nono da niya a kwano guda haka ba da tijjaniya da wata ɗarika da yawa jama'a na tambayar mu gangaman ɗarika suna mamaki don mene ne ya ƙar alheri don me za ku ce wurin kula da wurin shan ɗari ba ko da wurin jelani ba ko da wurin abu da ba a rasu ba don me sai a ce ai wuridin gado ne Muhammadi ya gaji sako ne irin na annabi Muhammad nan ga Umar na neman a sarka ba wai ya fasa na annabi Muhammad dan na ne Musa ba gaskiya ne annabi ke ta kamar tsawa kai Umar nawa ba a sarka ba a haɗawa da wata wancan din ma gaskiya ne amma da aljartu Musa ma wasi'ahu illa tibai ولو أدركت عيسى ما وسعه إلا التباع والله يعني موسى نسمو با تورر با الوجه أباتا با والله أجي أيكين زي يبيني بعدين يبيني بعدين تيجي ولا أمس سنة منزول مثلا سنة بينا زي دا النبي عيسى نترر أجي أيكين سنة أنك زي يبيني أمثلا مبي yawwa wannan yana nuna mana ashe shi yasa tijjaniya shehananta ke cewa in an shiga ba a fita ba a haɗawa ashe gado ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba an raina sauran shari'o'in bane shari'ar ma duka ai ɗaya ce suratul shura ba ta gaya mana ba shari'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi ibrahima wa Musa wa Isa me ta Musa an aqimu dina wa la tafarruqu Allah ne shar'anta wannan addini iri ɗaya sak abin da ya saukar wa annabi
kuma wanda ya zarga annabi Musa da Isa iri ne da zan cewa ne ku tsaye da addini da kyau kar ku rarraba a ciki. Yan uwa don Allah har a hakan kaga annabi ya ga Umaru ba a sirka ba a haɗawa. Ashe kenan in ka ga shanan tijjaniya suke karata su wurin su, ashe kenan akwai hujja a nassi cewa ba a sirka dan gado. To wannan kenan shi yasa Umar sai ya turkusa wuri yake ba wa annabi hakuri, radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bika nabiyyan wa rasulan. Sana annabi aka ga huci har yana ce musu ana hassukum min al-anbiya wa antum hassi min al-umam. Ba ku da rabuwa annabawa sai ni ko ku da rabuwa na al'ummatai. Kaga kawun yan tijaniya mu washe mu na cewa antum hassi min al-mulki wa ana hassukum min al-awliya. Kamar misali da da shi tijaniya ba haka ba mu da rabo cikin waliyai sai shi kuma mu da rabon sa waliyai. Kuma haka baya nufin rai da sauran annabawa dan muke annabi na Qur'ani na ba ni ka wuce a tara da Injila. Haka cewa mu yan tijaniya ne bai nufin nan ba bari wadancan da yi ko alhamdulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba musulmi wannan ya nuna mana ashe kyautar da aka ba mu ta fi karfin mu. Shi yasa ɗazu ne karanta taniya yake gaya mana cewa wato ahlan bi yawmin sunni muhammadan khayrasmi ramzan li ma'ana al-ismi min jaddi al-mudallil kenan liyanjali bihamdi al-awwalina lahu wa al-akhirina fa kana za yaqina min al-karim al-mubdi cewa madalla da ranar suna bayan ya je da ranar aihuwa a ran bishari mori ana ji madalla da ranar suna ran da aka kira shi wa muhammadan keyan suna da yake zama ramzan ya zama wato alama na ma'anar wannan suna daga kakansa abdulmuttalib da aka yi wani sallallahu ya zo ya karɓe shi kuma ya sai da ali in da shi kaba ya tawazi ya shiga cikin kaba yana addu'a alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam at-tayyib al-adrani wa quizu billahi zil arkani hatta arahu baligh al-dunyani har zuwa cikin wani Allah na gode da ka bari wannan yaro mai tsarki wanda Allah ina neman tsari gare ka ka kiyaye Allah ma abocin rukunan da na ɗakin kaba har ya girma in shi ya kawo ƙarfi alayhi salatu wassalam. Yawwa an tambayi Abdulmuttalib jama'a maka ina ka samu suna Muhammad, muna kira ka sa masa Usayyi dan Hakim ibn Murra wanda shi ne ya kwato mana ɗakin Kaaba daga Banu Kuza. Dan Banu Kuza sun kwace Kaaba a hannun jikokin Ismailu tunda sun so kuta da su ka zama wanda suka kuta da suka zauna a wani kuma shi ke ana ji sai Usayyi ibn Hakim ibn Murra wato wani ake masa kira ibn Murra shi ya gyara mana ya ce Hakim ibn Murra ake cewa kira ɗin ɗarukan farautan da ne ana ce su kira ko Hakim sai sunan Hakim ya bace amma shi saboda da rigima manzon Allah bai kira masa kira ibn Murra sai ya Hakim ibn Murra da ya da kamar ta yi duk ka sa Usayyi ibn kira ibn Murra yan uwa yace ba ka samu sunan Usayyi ba ka samu sunan Hashim ba ka samu sunan ya aka ina ka samu Muhammad aka kai shi har Adnana ba su samu Muhammad har Ismail da Ibrahim ina ka samu yace na samar wannan sunan ne dan ya zama abin godiya wa Allah wato abin godiya wa Allah a sama da ƙasa yan uwa musulmi cewa abin godiyar nan a wannan shekarar da za a fi Annabi Muhammadu sallallahu an samu mutane guda 6 daga jaziratul Arab sun kai ziyara kasar Sham har su da Karam sun je kasuwanci sai suka je sarki Rom din ya yi malamin taurari da suka zo daga ina daga Hijaz sai ke to taurarin aihuwan Annabi ƙarshe sun kama kuma a kansu za a yi kuma sunansa Muhammad wannan mutum shi kowanne mata sun da ciki kuma ba wanda ɗan kowa bai san kowa a ciki mata sun da ciki da kowa ya ja kai na balarabe kun an ce Annabi balarabe sai kowa ya kulle a zuci matar da ita ne miki Muhammad zansa da suka dawo gida kowanne su da matar sai ya sa musu suna Muhammad
a cikin mutanen nan babu dan maka ko ɗaya amma ɗan hijar ba mutum maka ba abdul mutane ba kowa cikin su dan ka san annabi ba a canki aka samu shi a'a haka Allah ya ce shi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawwa da suka da suka sa sunan Muhammad ɗin nan cikin su ba wanda Allah ya karɓa masa a cikin su akwai ɗaya sai ɗan ya zama sahibin shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne Muhammad dan Maslama al-Ansari shi babansa yana cikin wannan mutum shida da suka je kasar Rom ana ji yawa sai shi kuma Abdulkadir sai samu suna Muhammad ɗin ya ce dan ne ya zama abin godiya ma mutanen sammai da ƙasai duka gaba ɗaya shi ne ya basu ta bihamdinar walina da huwa lakilina fa kana zayalina min al-karim mubin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwa musulmi tun yana jaririn nan ake neman tabarrukinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jariri in an rasa ruwa a Makka ba a cewa Allah komai zuwa ake a daga annabi in an daga shi a kofar Ka'aba a nuna wa sama ba sai an yi addu'a ya biyo jama'a ba a taɓa wata halitta da ismul azam da za a ja shi ne a daga fuskar halitta a sama ko malaika Allah ya nuna mana sai annabi Muhammad a ce ba addu'a a daga a kan nisa shi kenan Allah ba ya gane yauke su wa abiyar da yistas alga Muhammad wajihi simarul yatama ismatu bin ali lokacin da kafiran Makka suka ce Abu Talib ya ba da annabi a kashe a cikin baiti 80 da ya musu yana musu martani gorin da ya musu kenan yana ce musu walasna wa baitillahi nuzi Muhammadan ولما نطعن حوله وننابه ونسلم حتى نسرع حوله ونزحل عن أبنائنا والحلائل وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى اسمة للأرامل يلوذ به الهلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفوابل yana ce musu wallahi na rantse da Allah ubangiji ɗakin Ka'aba ba za mu mika Muhammadu a kashe ba sai mun yi sari'in tsara da ku soki da soka har kawai mu mika yi wani mu ai hatta nusarra a haula sai mun kashe mu zama sar'a yadda ake faɗin samudawa sar'a ka annan a'ada na kan kawiya sai an kashe mu kwanta mun manta wani sar'a abna ina wani mun manta matar mu da yayan mu abna ina wani halali yace haba mutanen Makka in baka iya kyauta baka ba ne baka mana Muhammadu nan tun yana jariri ko in an rasa ruwa da yadda shi ake ɗagawa a nuna sama yiwa yau in na babu shi aka shiga don kursa ba za ku nuna sama yiwa yana da kuma doki tun yana jariri fari so haka ake ɗaga shi a nuna sama yiwa kuma simarin ya ta ma mamakan marayu ismatu na ƙarami kariya da goba mata yanzu bin hulɗar min ariya shi ba inda fili mutum ko fawadi waɗanda suka shiga yanayi na halaka daga cikin banu hashim da shi suke fakewa in suna tare suna cikin kariya suna cikin falala to yan uwa annabi haka ya zama a Makka har ya taso tun da ya taso bai san wasa ba in yara suka ce zo mu je masa sai ana dan kokarin ne hasa yana shekaru sai kamar 5-10 in yara suka ce muna wasa ke ba kai zo mu je masa ce ni ba a ce don wasa lokacin da suka tafi Sham da Abu Talib da suka gamu da bayyanar raye a cikin tambayan da bayyana ya masa na gwaji bayan ya ga alamu an nata ga juma yana mai inuwa gashi ya kira jama'an su zo ya musu dina sun bar annabi ya jira musu kaya ga jumare bai biyo su ba wannan yasa ya ce kai ku duka da ɗaya mu duka yau akwai wani yaro karami shi ai yaron da ke nema da ya taso annabi alisa da ya taso ga jumare biyo shi da ya ƙara so sai ya ce masa as'aluka billahi wal uzza in ji bai ya zai nabi da shi
na tambaye ka dan girman lati da Musa da kai da ta shekarar sa goma ba yace bai da ka ta ba abin da na tsara a duniya ko kuma kan nan ka wallahi wata Allah da ya yi mutu shekarar sa goma ba abin da na tsara kamar wannan goma ka canje zancen ba ran zuwa da rasu yace to na hada ka da Allah da gobe ya masa dan mata da zaka ba amsa yace ya masa tambayoyi ya shafa bayan sai ka ci rubuwa sai ce wai baban wannan yaron ne abu da ce ni kai ne baban sa na ji kai ne kai da ka ne karatu na mu dan wannan yaron bai kamata baban sa na duniya yace haka ne baban nasa kai na ne yana ina ce ya rasu tun da yana cike da wannan shi na da duka shi kafin shi ba an yi annabawa dubu ɗari da dubu ashirin da dubu musulai da dubu da sha biyu ba ta kai wani irin wannan shi kenan ya ce kuma da shi kada ya zama wato daga lokacin ya zama iya ya sha da su kashe shi kenan shi bai san ko Allah da ya shi annabi Allah da cikin da kare shi ba aka tafi da shi sha maka dawo da shi Abu Talib bayan Abu Talib ya rasu ne aka fitar kasar Abu Talib har ya kai shekara 16 aka kawo harbin tijari a Makka suna kiran yakin harbin tijari saboda cikin ashirin horon aka yi ya watanni da ba a yaki yana arba'atun hurum waɗansu mayaka suka kawo wa annabi da kansa ya biya lokacin shekarsa kamar 16-17 yana miƙa wa babbaninsa masu da kifiya ana hari to bayan wannan da ya kai shekara 20 a lokacin ya gamu da Abubakar suna da riya amma lokacin suke abubakar shekararsa 18 shekaru maza su zama 20 da suka kula abubakar suna tare har alisalafin da ya kai shekara 25 bai aure ba sai Abu Talib ya cewa gashi ɗana ka isa aure gashi ban da kuɗi amma ga wannan mata ta jira Khadija bintu Khuwailid tana tura kasuwanci kasar ta tun da gashi da kasa da amana me zai hana ka je kai aiki a cikin kasuwanci saboda ta biya ka tukin sai amma aure yace ya yadda aka fito magana tace ta yadda aka haɗa shi da Maisara haliminsa suna hanya Maisara ita gani abun mamaki naman daba ya gausu ya zai tsuna ya gaiso shi ya su zauna gindin bishiya busasshiya ta ta yaya ta yi ɗanye haka dai har suka je abin da suka je saidawa ya yi tsada abin da suka je sayowa ya yi arha kowane ɗan kasuwa duniya suka dawo ba taɓa albarka irin wannan ba don an tafi wani dubuwa a Makka sallallahu alaihi wasallam da suka dawo Makka mai sarar ce ka jira in je yi wani kijiya ta albishir annabi ya jira ce ya gaya mata ya ce gashi ya ta tabbatar da shi annabi gashi shi kenan da aka dawo ya ce masa to ya za ya duke yake aure zai ce da zan maka mace da ka aure ne ce a ya ɗauka wasa da ke ce ni ba a turo ni wasa ba ita wallahi ba da wasa nake ba ya ga babban sa Abu Talib kuma Abu Talib ya ɗauka wasa ne ina faɗa dan an gaba mu da kuɗi da ake kamar yin wannan zuwa ce wallahi ba da wasa ke ba da gaske nake aka yi aure yana shekara 25 tana shekara 40 ɗan uwa nan wurin abin da sa annabi ya ɗauki wata hanya ta daban da matasan su ba ɗauka dan ba sabon karatu a ɗan shekara 25 ya wuya 18 kowa ya samu da ba a ba da wani sabon darasi wannan kansa ake koyi ne shiga da girma su Adam alaihi salam ya yi ma wa sai daga baya aka ce haka karinsa aka yi ta kaga ya yi ne wannan an saba gara annabi ba da karatun da ba taɓa gani ba karatun da kowa ya saba kuma karɓe wannan ba karatu ba abinda ba a saba ba ɗan shekara 25 a wurin shekara 40 to yau annabi zai ba da sabon darasi da aka tun duniya da saurara a yanzu na zama zai ba wa masu aure darasi zai auri mata yan shekara 40 shekara 20 da dan kan nan gaba wani matashi ya isa aure ba yi da kuɗi a samu ta hajiya da kuɗi ta ce za ta aure shi jama'a su yi ta masa tsangwama a'a in an samu annabi ya taɓa yin abin ya wuce tsangwama in dai annabi ya taɓa yi wallahi ko albasa ya taɓa ci albasa ta fi ƙarfin tsangwama ko kabewa ya sha to ko ba ka sha'awar kabewa ta yanki zai yi a wurinka da ka tsage ta imani da cikin haɗe ba lalle sai ka sha ba
haka annabi yake matuƙar kiyayewa ake yi ba a taɓa abin da ya yi ko me yi da haka wannan wuri yana da muhimmanci a makarantar kwalifi a fahimci kiyaye harshe a samu wani yaro ɗan shekara 25 sun zai zara wata mazawa da shekara 40 sun yaro ya ce sa'in jatu maka ka samu Allah ba zai karɓi ganganci a sha'anin manzon Allah baya karɓar rafkar ma a sha'anin manzon Allah baya karɓar ban fahimta ba baya karɓar ba haka nake nufi ba in ya fi tani Muhammadu ne to Allah baya uzuri ma makawo baya uzuri ma mai yi kafin da wuce nan an taɓa tsintan wata gawa a Madina zamanin manzon Allah saboda wata yarinya budurwa annabi ya sa aka kawo ta kofar masallaci yadda ina kiran kowa ban ɗauke masa masallaci ya cika annabi ya rike ta duk wanda ya kashe matan nan na haɗa shi da haƙƙin da nake da shi a kansa a matsayina na annabi ya rike tsaye fi kansa wallahi abin da ya rike kuma sai ga wani makawo ya gashi da sannansa ya zo na yi na kashe ta makawo ya kashe ta da idanta ita kwarai yarinya nan ya zo daga gari wallahi ku ya gata ce duk duniyar nan bayan Allah da kai ban da kamanta tana cikin makamu tana tattala ni wajen abinci na wurin kwanciya na ta mun jagora shiga ban ɗaki ko mene da gyara mu wuri kawo mu roƙon ka hidima ta ko tana yi ban da kamanta a duniyar nan mai tallafa mu in ba ita ba ni amma wallahi na gashi ya aka yi ya ce sauna tana cutana da me yake da zaki ka tana zaton mun kai kullum ni ko zan hakuri ba na ja mata kun ya ta wurin ba wurin zuwa bane ta canja hanya ta yi na ja mata kun na ja mata ta yi wallahi ke da dare da ta cinke ni akan da ta fi magana mara daɗi a nan ne na kasa hakuri na ɗauki sandan nan nawa da ka gani tana bacci na danna a kan shi sai da ta mutu sannan da ke shi kenan dan wahala jirgin da ba za ka shi kunce ba annabi yake ba wannan kunci na ya fi ƙarfin annabi ma ya canza dan ba shi yake ba Allah ne da ta annabi ya bari yayi ba zai bari a cikin wanda ya zage shi amma shi ma bai da iko akan wani haka Allah yake hukunci mai zagi masa Allah yan uwa annabi Muhammadu sallallahu dan ya bada darasi da ba saba gani ba dan ya bada darasi da ba saba gani ba sai ya auri bazawara saboda kiyaye harshe na faɗi wannan magana yau kuwa inda annabi ya taɓa yi sai ya zama ita wannan bazawara sai da ka hijir binti wani annabi ya zauna da ita shekara 25 bai ƙara aure ba har sai da ya kai shekara 50 ita kuma shekara da 65 don ta bar shekara 10 Allah ya karɓi ranta a daidai lokacin ba an yi fito daga wato abunan takunkumin da aka samu na shi ba dai ɗalibin suka shiga bayan sun yi shekara 3 a wannan takunkumi sai ya zama 'yan uwa wato fito wanda suka yi mai kuɗi ce ba ta saba da yunwa ba ta saba da wahala ba da aka sai zama bin ya gagare da dole sai jinya tun a wurin maka a fito kuma Allah ya karɓi da bayan fito a takaice akwai hikima cikin annabi ya rayu da mace ɗaya bai ƙara mata kishiya ba har mutuwa ƴan uwa musulmi a saurara a cikin jama'a ma akwai ƴan boko za a ga mutum ya zana da mata ɗaya sai ya yi abubuwa na cikin sa ai ɗan boko ai ba kuma ba ka ɗaya ba ka fi an da ɗan boko bai ƙarawa maimakon ya koma siran manzon Allah ya ce shi ba ɗan boko ba ne ɗan sunnan manzon Allah ne annabi ne farkon da ya zauna da mata ɗaya tak bai mata kishiya ba wa ya sani da wata rasuwa ba zai mata kishiya ba don ka nuna alamar ne ana ji da aka yi matar da ɗaya ba ta mutu ba aka ce ma ɗan boko ka ce a kai ɗan sunna ne annabi ne ya fara koya mana zama da mata ɗaya ba ƙari har sai da ta rasu haka kuwa in dai abubuwa ba kashe baka yi za su ya sa da ko zai da bata mutu ba kai ma kuma sai ka kawo ni ɗan boko ne aisha ba irin
yan Isra'ila wuce a'a sunan manzon Allah ne ya nan matrimonial lesson ne darasi ne na aure ya ba masu son zama da mata ɗaya suna da ramu suna da su ba ƙari har mutuwa kaga wannan ma mutu kan raba bai taɓa mata kishiya da wannan karatu ya ƙare aka daga allo da aka yi darasi ga masu auren mata ɗaya karatu ya ƙare yanzu za a yi darasi ga masu auren mata biyu ke za da darasi ga mata ɗaya annabi aura ma iya auren take wannan darasin na mai son zama da mata biyu take aka daura auren guda biyu sai da Aisha da sai da Saudat bintu Zama al-Aliyya Khawlat bintu Hakim ta zo ta ce ya Rasulullahi na tun da Khadija ta rasu an dade aka magana ƙarin aure me ta na kai aure ce ai nake ganin zan nema nan kuma annabi a bi da biye biro daga wurin Allah da ba ta ga magana aure ko kike da ba zai ce ba tun da ta kawo ba da ita bane daga Allah shi ko me yana kisa daga wurin Allah sai ya ce wace ce ya ce ba zawara in kana so matan sahibin ka Sakaranu ibn Amr al-Alimi yar kokonsa a kamar yar kokon shi Saudatu bintu Zama wanda bayan sun dawo Habashi sun kwalla ya marasa ko wallahi ko Allah kai yanzu ya ga mu yace nayi mafarki bayan manzon Allah ne ga aure ya ga mutum ya ga bayan sun dawo Habashi ce nayi mafarki in na rasu annabi Muhammadu da aure lokacin ma mata an san zarga a dare daga jiya ta rasu da kawai ta faɗi haka yace sai ba yace sai ko mutum ba ya sa yi ka Abubakar yace to sai ki musu magana da yaje da ta je ta samu Zam'a baban ta gaya masa sai yace kufun karimun wannan mai neman aure ai ya isa ka fara sadaki da kowa ya fi ƙarfi ne neman aure a wurin da halin shi na yadda in dai ta yadda da aka yi wajen Abubakar kuma aka samu cewa wato hizamu ɗan kuwar ido al'asari ya zo ya nemi auren Aisha wato muɗin nake nema muɗin baban Jubairu ɗan muɗin ɗan Ali ɗan Naufal ɗan Abdulmanafi to babansa muɗin ɗin ya zo ya samu Abubakar lokacin ba ana arne a wurin musulma ba arne mai tsari yana auren musulma a lokacin ba ko wani ne ne aure a maka ana bada a lokacin Jubairu na arne ne babansa muɗin ma arne ne kuma kan ke wuta amma ya tsare ni Aisha radiyallahu anha wajen Abubakar waɗansa wato Jubairu Abubakar ya ce ya yarda da ya karɓa ta ba haramta ba sai ga manzon Allah ya turo a tambaya masa auren Aisha sai abu baya gida an samu wata Ruman ta ce to Abubakar ya riga ya yi alkawari ma Muqim ɗan Adi ɗan Naufal ɗan Abdulmanafin zai aura wa ɗansa Jubairu yanzu kan sai dai a bari sai ya dawo da Abubakar ya dawo aka gaya masa sai ce lallai na yi alkawari wa Muqim kuma dole in cika alkawari amma ba damuwa bari in je ana ji ba damuwa bari in je sare shi yaje sai ya samu ɗin ya ce masa yana shigowa sai ya samu mahaifiyar Jubairu ta hau mijin na ta fada ka rasa inda za ka nemo ɗan mu aure sai yas Abubakar abokin Muhammadu wato ta je ka fitar mana da ya bar addinin na iyaye daga na mota kuma ga shi addinin Muhammadu ko Abubakar na shigo addinin da ya samu ta tuba tana ta masu ba sai ya yi uban shi mutum ne ce ka ji abin da take faɗa sai ce wallahi ra'ayin ta yana take faɗa ma'ana shi ma ra'ayin sa kenan haka ne sai ya ce to shi kenan har ya ji sun fita kenan ko ba maganar neman aure da ya dawo sai ya kira ne sallallahu sai aka ɗaura masa aure da Aisha sai ya zama daga baya Jubairu ma ya musulun da yana cikin kusurin Badar da aka kamo a ɗaure haka da ke da babanka na da rai kuɗi yanayin sake waɗannan arna masu wani wanda sai da sai saboda ba zan manta alheri da ya mun ba na dawo na yi kamar hannun shiga maka shi kaɗai ba kariya shi da yayansa mutum ne ya cewa farkon abu na rawar da alƙur'ani ina ɗaure a sarka shi da suratul kuri wa tur wa kitabun mastur wato annabi na sallar magariba da ita
shi ne farkon abin da na rahoton alfara hada jami'a ɗaure har imamu suyuti ya kawo a littafin da bibin rauni da ya hukuncin riwayan arni kan ya musulunta yace ya rawaito wajen manzo Allah amma bayan musulunta aka karɓi riwayar akwai na Abu Sufyan yana arni da ya rawaito Abdullahi dan Abbas daga baya bayan ya musulunta wannan kuma ya rawaito so shi kuma wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daure a sarka tun bai musulunta ana ji sai daga baya aka ɗaura ranar sassarwa a takaice yana aure da sai da Khadija kafin mu je wacce magana aure da ya kai mu auratayya yana aure da sai da Khadija ne shi ta haifa masa babban yarsa mace ce sai da Zainab binti Rasulillah babban ɗansa ne ko sai na kasu ne sannan akwai sai da Ruqayya tana bi sai da Ummu Kalsum sai da Fatima Zahra alaiha salam ita ce ta karshe a mata sannan akwai Abdullahi da ake masa kan da tsayi da tsayyib wanda aka yi da yayi wahayi ya fara sauka amma ita sai da Fatima an haife ta saura shekara 5 wahayi ya fara sauka shekarar da aka mai da cikin Kaba ya tsufa har ya karkace ana so a samu take amma ana jin kwafin taba jin da shekara dubbai a ajiye amma ya tsufa ya karkace ya za mu yi suka ce to ba mu da kuɗi amma ba duk kuɗi wanda aka aure a maka sadakinta ka sadaukar da shi mai yin kawo da aka a wannan shekarar duk kuɗi wani maka da suke aure sadakin ba kai su ba sun ba da sadaukar da sadakin a mai da yin kawo na biyu ya za mu yi rushe din da farko sai batun da mu ai wannan Ubbatun Abi Mu'aydin ya ce ni baban wani da Ubba ke nago ya ce ni zan yi ka sassaɓa zan je in fara dukan farko in na kwana da ya mutu ba alama Allah ya karga ki ku kuke ginin musai in na mutu na ta ke na yadda amma Allah ya nuna kokar a taɓa ginin da ya yi ɗauki abin sa ya ce Allah ka san ba da niyyar raini ba ne ka san ba da niyyar wulaƙantarwa ba ne ka san ba da niyyar raina alfarmarka ba ne muna so mu karrama a matsayin mu na maƙota ɗakin ka ɗakin nan ya kusa wuce muna so mu kwance ginin mu sake jaddada in ka karba Allah ga wannan sara da ya sara gaba ɗaya garin maka sai da ya ƙara ji zuwa ƙoƙarin ya amsa gari ya girgiza amma kuma ya kwana lafiyar mai hutu da gari yawan sun kace Allah ya karba aka hau kan aiki aka kwance gini aka sake sai kuɗi ya ƙare musu lokacin ba su haɗe hijirar Ismail ba sai suka bashi a wajen tunda kuɗi ya ƙare rufin ɗakin ma katako ya ƙare sai suka samu wani tsohon jirgin ruwan mutanen Rom a bakin Jidda suka ɗauko suka farfasa suka yi rufi da shi suka rufe ragowar ɗakin kaba shi ya sa yi Ismail suka bashi a waje suka yi kuma ƙofar kaba ɗaya maimakon biyu da suka samu kan su rusa ɗakin ƙofar biyu ne ko suna liƙe da ƙasa ɗaya ta arewa ɗaya ta kudu da suka zo sai suka liƙe suka yi ƙofa ɗaya mai matakar yadda take a yanzu nan sai suka yi Ismail a waje to wajen mai da Hajarul Aswad ne sallallahu alaihi dutse ne daga aljanna Allah ya saukar faritas aka yi ginin kaba da shi mushrikai da yawan shafa shi ne da tsari da suke yi bakin ya zama bakin dutse to sai wajen mai da shi wa zai mai da shi da ba sarki a Makka zama ne kamar zaman yan murna ana kallon kallo kowane dangi shugaban dangi shi ne sarkin yan danginsa akwai sahihi bani hashim akwai sahihi bani umayya akwai sahihi bani kina haka dai in an zo an taru an samu council meeting aka tsaya kan magana to garin ya dauka amma ba sahihi maka akwai wanda makulin kaba ke hannu su ne banu abdullahi akwai wanda rozon da ke hannu su ne banu hashim akwai wanda makulin jaru na ke hannu su ne haka dai aka raba ba jama'a Allah bai taba ba wani annabi aiki mai wahala irin wannan aiki a aiko ka al'umma saboda tsabar da inganci ko sarki ba su da shi kara su dai ba su iya rubuta sunayensu ba ba su iya karantawa ba kai ka san an turo miki wanda zai gina al'umma
dan kan ba wani ya fara masa kina a wani ya riga shi dora kudo ba wanda ya dora haka ya same su kusa da dabbobi suna da wani tsirara haka ya same su dan Allah ka je ka ba ka ce kan annabi zo tsirara ke hawa bidiyo saboda tsafta kai ka san annabi wani wannan kawai ya isa shugabanci wasu za su zai ta ba ta ba al'ummar da saboda tsabar yin fahimtar juna wasu ka zai ta wani shugaban mu bane amma dan Allah na kishin garin bai ba ta haifar annabi a garin ba ta ba amma ba annabi da adabta ya zo garin ya gaida garin ba da suna haji kuma ba an haifi annabawa ɗarurruka a sham a kudus an haifi musa da haruna a misra an haifi annabi nuhu a iraq an haifi ibrahim a iraq kasar babila an haifi annabi hudu a yaman an haifi annabi salihu a sham amma ba a taɓa haifan annabi a makka ba an haifi ismailu a sham babansa ibrahim kuma a iraq dan me Allah baya so yi wa annabi zakishiya ko aiwa gari daya kada ce ai garin na cin albarkar annabawa ne ko uku ko hudu ko biyar annabi ɗaya ne annabi Muhammad kuma nan ne kawai Allah ya ce ina murɗaci amma ya iya ta a shi annabi a wurin da akwai abin da ya sani annabi ɗaya ka yi ba wani tsoro annabi annaba da yawa amma dan kasar shi kaɗai ya ba wa garin girma yan uwa sai ya zama an wajabta wa dukkan annaba su gaida garin kadman na zul'ifdali bi afdalin rijali fi afdalin layali bil baladil mufaddal hakika Allah wanda yawan kyauta ya yi babban kyauta da biyayyen mazaje a biyayyen dalaye a garin da ya yi kowane gari girma maka sai ya zama dan kasan annabi ya ba garin girma ba garin ya ba annabi girma ba da ya kai shekara 40 din nan Allah ya aiko shi ya yi ta gwagwarmaya da su yayyayi da su karɓa suka ƙi ya ɗan kaɗan a ƙarshe suka matsa masa ya bar garin ya ƙaura da ya faru ‘yan uwa musulmi da ya ƙaura ya bar garin sai ya zama ran da zai fita makka sai ya tsaya kan dutse bayan ya fito garu ya saurin bayan kwana uku ya dubi garin makka yana zub da wanda ya ce makka da an ci a haƙƙu biladillahi ta'ala ilayya wanda ranar ƙwamci a karfi ma karfi makwalakin duniya ba ga yadda ke ba mutane su ba zan fita ba a lokacin sai Allah ke bashi hakuri inna ladhi farada alayka alqur'ana la tuka ila ma'ad ya so da kai hakuri Allah ne sako da alqur'ani ya ma dauke da wanda ke maka jama'a abin mamaki wannan aya ta sauka a suratul qasas ne sura da ta ba da labarin wani annabi ta inna raddu ilayki wa ta'idu min al-muslimin ta kare da inda da jifar alaikwa da duka ila muhammad sallallahu alaihi wasallam wani annabi ne shi ma da bashi da kuma an mata alƙawari za a damu da farzan na ila ummi farzan na ka ila ummi ka kai ka karɓa yi maulata sai ya zama sannan kuma shi ma wannan annabi da ya kai shiga talatin sai ya hijira daga garin aiwa zuwa ina daga bisa zuwa ina zuwa madiyana sai ya zama lokacin da musa yake walan ma tawajjaha tilka a madiyana mu kuma namu annabi Muhammad walan ma tawajja tilka al-Madina na'am kaga Madina da Madina shekara 10 annabi Musa ya Madina shekara 10 annabi ya Madina Allahu akbar ka ta wani mubawaka na bana ga irin a sura ɗaya ba ta fara da hijiran annabi Musa ta kare da hijiran annabi Muhammad lokacin da asurar Musa ke rantsuwa rabbi ma an amta alayya falan aqula zahiran lil mujrimin bayan rabbi ji zaka sifa kulli ba ga fara da inda wani sai Allah na yi alƙawari da ni ba ta kawo da ni ba zan ƙara taimakon a mujrimai ba sai da sura ta ƙaida wala takunanna zahiran lil kafirin wala yasuddannaka an ayati llahi ba'da idh tad'una ila qawlatin min al-mushrikin sallallahu alaihi wasallam lokacin da Musa ya shekara 10 a Madina zai samu annabta shi ko nan annabin da ya kare shekara 10 a Madina kaga Misra ma da Libya ta fara ko kamar Makka Madina ma da Libya Madina kamar Madina ce aka ce Madina duk da Madina sunan mutum ne sunan kakan su Annabi Shu'aib ne dan Annabi Ibrahim ne shi ma amma ba ko su ne Ismail ko Ishaq ba amma shi ba shi da Musa ya ce aika kan mu da duka mu ji ko Ibrahim da malu
rahmatullahi wa barakatuhu alaikum malam Birkino Halilu. Yawwa sai ya zama lokacin da Musa ka shekara kuma sama ka annabi da ya ka shekara kuma Madina tashi ya yi wa duniya ya gama idan sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da ya isa Madina yan uwa sai ga hukunci ya sauko daga yau kana ƙara kallon Ka'aba a yi sallah. In za a yi sallah a juya a kalli Kudus a bawa Ka'aba baya. Imam Muslim ya kawo mana hadisi a kitabun imani cewa manzala sallallahu alaihi wasallam rayu hadisin sahihi da ta mun yi wata 17 a Madina in za mu yi sallah Kudus muke kallo mu bawa Ka'aba baya. Jama'a lokacin da kake yi Ka'aba kai sallah ba ka da sallah. Laifin Ka'aba makotanta sun koyi annabi Muhammad. Dan haka aka ce to ita din ma a daina karanta su da gari kamar su. Allah ma ya gari. Ba wannan kare ba. Sai ga umarni da ya fi da zabi daga yau tun musulmin da ya mutu a Makka ya mutu dan wuta. Jama'a dan Allah ruwan. Makka kitin Ka'aba ma in ya kuskure ya mutu zulubi ne da zai kai shi jahannam. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستأجرين قالوا أنتم أبدا واسعة فتواتي فأولئك معهم جهنم وساءت مصيرا كاسا الله يفسكم sun bari sun mutu a gindin Ka'aba a Makka. Makka ne aka koyi annabi Muhammad ne suke a gari. A nan da kuma Allah ya wasiya ta wato haji biya. A lokacin da ka mutu a Makka gara ka mutu a Jamaica. Saboda akwai da suke habashe ba ce su dawo Madina ba. Ko su mutu a can akwai su abu musu rashe suna yawan ba ce su dawo ba. Matuƙan ba a Makka suke ba lafiya ne. Amma mutuwa a Makka ne da shi wannan ya sa sahabbai saboda su suka rubuta ayoyi na maza maza a jikin fata suka yade suka aika musu da Makka ga sabon wayi maza ku bar gari wanda ya kuskure mutu a gari ba kan wuce ne. Da aka biya musu aka samu da Matunin Isa radiyallahu anhu ya kusa mutuwa bai da lafiya ya tara yayansa ya ce da Allah ta muku amfani ta ba ba. In bane kawo uwar mu kayan ma don mu abina ta kuna so ku rama mu suka ce kwarai kuwa ya ce to don Allah ku dauke ni kan gadon jinya na ku nufi Madina da ni. Suka dauke shi ruwa suka kama hanyar Madina da shi. Suna zuwa dajin na cikin Sahara inda ake kira Ta'im a yau wajen Matiyu Aisha a daidai wurin Allah ya dauke masa yansu. Kallon maka su suka dawo zuwa ne ya bar garin su bai isa garin Muhammadu bai mutu a daji ya bar garin su bai zuwa garin Muhammadu a daji. Da sabon suka ce ayya mun so ya iso Madina ya samu cikakken ladan hijira sai Allah ya ce a wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fi ardi muragaman kathiran wasa wa man yabtaghi muhajiran ila Allah wa rasuli sunna dukkan mutum ka roƙa ajiyar Allah wa kana la ghafurur rahim cewa duk wanda ya kira saboda Allah ya masa alƙawarin yalwa da wadata a bayan ƙasa in yana yi in kuma wanda ya fita daga gidansa a Makka ya fi Madina Allah ya ɗauransa to wannan Allah ya ɗauke tsadarsa zai yi jama'a Makka tana cikin wannan ne na kuci ta kowa ya mutu a garin ɗan wuta ne kuma ba a kallon Ka'aba a wata 17 nan annabi ya tausaya mutu ya daga kai sama wannan fiskar nan da in ya kalli sama yana jariri ake ruwa dan uwa da wannan fiskar ya kalli sama Allah ya ce kanna za ta kalluwa wajiga bis samai saboda wa abiyar Yusuf daga wani wajibi da ya daga Allah ce ina kallon karfi da ke dukiyar suka sama don me falan walli yannaka qiblatan tardaha dan mun na maka aqida ta kai ta dinta ma'ana ɗan uwa na wurin ba ka ba aka ce ba qiblatan da kira ko wace qibla ma da ta ba wace sai ya yi ita wallahi da nan gari ne muna da nan da kawo sai da zuwa caji a nan dan Allah na cikin ina yi wa annabi sai da yake iblan kakan Ibrahim kuke da gefe wani wata ka shakar wata da sai aka da ana kallon Ka'aba har wanda ya sai ga ma daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba wannan kadai ba wajen gina Ka'aba da kiman Hajar Aswad da aka zo daura dutsen nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Qurayshawa za su yi yaƙi kan daura dutsen nan kowa ya ce shi ka daura kowa ya ce shi ka daura sai Abu Umayya ibn Mughira wani dan Mughira shi ya tuba a Makka a lokacin ba da shekaru sai ya ce duk wanda ya kira yaƙi da yaƙi bai kuya ran wallahi babu compromise da yawa ba concession da zaka bayar da zai hana yaƙi a ce concession da ya yi yawa marka zai a baki ne da aka bar magana nan mu zauna mu kira duk wanda ya shigo kowa ya bashi dama ya wani hukunci ana zan
cewa gare waya kan ayanan jawadan wa marratan himaran wa hinan rajilan ya takalla annabi na hawa yana hawa jaki wata ma a kafa yana ɗaga kafa yana cira shi bai jan kafa ki a ciran kafa yake wallahi wannan darasi a tafiya saboda annabi yana ba da leadership training yau duk shugaba duk komai sallah ba ka gani yana tafiya da kan kafa wannan na baka asara ka je ka kalla dukkan labaru na a CNN a BBC a kullum ka duba summit na G8 ko G20 ko ina ne su fito daga summit nan ka duba mutum ɗaya cikin su da ke tafiya na kan kafa ba zai yi saboda annabi ya koyar ba haka shugaba ke tafiya ko masu musulun da ba a ɗauki wannan darasi shirar kama su ke dan shugaba ba ka sanar da bai zai kama ya ta kallo wal mashifi ta kallo da ya zo ya shigo a nesa da tsara suka ce a muhammadu ali mu yadda sai ya cire ma ya biya shimfiɗa aka kawo dutse aka ɗaura ya ce to kowanne shugabannin kabilun nan ya ɗaga ya kama gefe a ɗaga a ji a kai sai da dukkan muka sa kowa kenan ya samu wannan dalilin aka daga ka san an kai dole hannu ɗaya zai daga zai daura ba zai zama duka hannayen za su kawo su daura ba sai ya sa hannayensa ba su girma ya ɗauka ba wanda ya kalubalance su ai kai ba hashi ne a jiye ya ɗauka ya ɗaura suna kallo suka yi daga ɗaya wannan mubaya da ya ɗaura alaihi salatu wasalam aka wuce wurin ya sa ba yaƙi a Makka ba aka gama Kaaba da aka gama ya shiga 39 da wata 6 sai ya zama bayan da ya zama cikin jama'a sai ya fara shiga kalwa har ya kai shekara 40 wato watan Ramadan daren ne tun dajin shekarar mutasar 39 da wata 6 a rannan Qur'ani ya sauka zuwa saman duniya baitul izzati a sama ta daya duka Qur'ani jumlatan wahida amma bai fara sauka kasa ba sai da annabi ya cika 40 ranar Maulidi 12 ga wata a biyar Isnani Maulidi sai Isnani mab'as sirrin kauni mabdali mubajjal ma da ranar litinin mara baita ma ranar aiwa annabi na biyu samuwa ranar nada shi annabta ranar kuma da iso yawwa a shine hadisin Bukhari da Muslim da suka rawaito da isnadi zuwa ga wato Ibn Shihab az-Zuhri shi kuma ya rawaito Zubair urwa ya rawaito inna min Aisha sai da Aisha take cewa awwal ma budi'a bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-wahy arwiya sa'at fi an-nawm fa kana la yarwiya illa tarka misfar as-subhi thumma hubbi ilayhi al-khala fa kana yaqulu bi ghayri ra'i tahana ay huwa at-ta'abbud al-layali zawat al-hadar thumma yatu ila kitabi wa yazawj al-insan thumma yaqulu ila ahli حتى جاءه في قال هاي فجاء الملك فقال اقرا فقال ما انا بقارئ فقال النبي صلى الله عليه وسلم فأتاني فأتاني حتى بلغ مني الرجال ثم أسألني فقال اقرأ قلت ما أنا بقارئ قال فأتاني فأتاني الثانية حتى بلغ مني الرجال ثم أسألني فقال اقرأ قلت ما أنا بقارئ فأتاني فأتاني الثالثة حتى بلغ مني الرجال ثم أسألني فقال اقرأ قلت ما أنا بقارئ قال اقرأ بسرك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيب فؤاده فأكبر حديثة فقال لقد خشيت على نفسي فقال فوالله لا يكفيك الله ابدا انك تكسر الرحم وتهدم الكلا وتكسر المعدومه وتهيل على نوائب الحق. سيدة عائشة wannan hadisi ita ma lokacin da aka yi tana karama ne in ma tana da kenan take cewa farkon abin da ya fara annabi na wahayi mafarka yake masu kyau waɗanda duk abin da ya gani sai ya faru ka san inda za a kwaye mana da rabi zai faru da masu a mutuwa ba za a shi da wani ka ga wannan gawan gobe ka ga wannan gawan sati da zuwa ka ga wannan za a sallace shi an ka ga wannan za a cire masa kamar gata ka ga wannan za a yi kokarin gidansa an jima kaɗan iyalan su kone wannan an jima za a watsa masa ruwan zafi ko a su kwanta da Allah ya shugaba cikin hakuru a kan shi da su kuma da yana shi da hannu yana ta ibada ya ta ko da yake ta hannasu وهو التعبد والمفسر ابن شهاب الزهري الشيخ الصلاه التحدث التعبد sai manzon sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin da yana musulmi abinci ya koma har lokacin da wahayi ya zo masa ya yi karfe mala'ika ya zo cika masa mai kasa ya yi masa kai karfe da yiwa da karfe da haso yana kama ne sai ya sa karkashin hawa ta sai ya a dade kaɗan sai a da ya yi gumi sannan ya sai ya ikra a nan ku sai ya masa ikra sai ya ikra
har zuwa Allah insan maliya wannan shi farko mai shi ne faraja biha ai biha shi ayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dawo su wajen Khadija zuciya tana bugawa yana cewa ya ba da labari ina jin tsoro ko a misali dan har yanzu ina ganin malaika duka kogo har nan ɗaya ina ne bai kace mu ta ce ai ba aljani ba ne wannan malaika da Allah zai tafi zuwa da kai ba kana ciyar da mutane kana taimakon mutane da basu da shi kana ɗaukar nauyin su kana sa musu kana taimaka musu su riba annoba dan haka bari ma mu in kai ga wajen malamina wato wara tun nawfal a gaya masa da aka gaya masa yake hazan na musu da zikani a ci Musa ya yake ni fiya jama'a a izi kulika qawm fa qala sallallahu alaihi wasallam qala ma ja'a adu bisi ma ja'a illa ujiya wa la in adaka yawm ka ansurka nasran mu'assar yace kai wannan ai babban malaka da ke zuwa kusa ina ma ina nan ina da ƙarfi ya lokacin da malaka su kore ka ga yin dauki da zan baka sai ce wallahi da ina nan da kage zan baka dauki annabi ce za ku kore kai ba wani da ba da shi sai an tsare shi annabi sallallahu alaihi wasallam wayi ko fitar wayi dan dauke sai annabi ya damu daga ba wayi ya dawo su da taba'a har dai wayi ya ci gaba ana da wata sirri shekara 3 a shekara 3 nan daga baya ayat sautin da ta sauka taftari matumar wayi al-mushrikin inna lillahi wa inna annabi ya hau dutsen Hira kamar yadda Muslim ya kawo cewa ya hau dutsen yace ya bani Hashim ya bani Abdul Manaf ya kira su fa amma wa kassa da suka taru suka ce Muhammad ya tsara saba suka taru ya dube sai ya ce araytu law akbartukum anna khayran bisabi hadha al-jabal musabbihukum aw musabbihi antum قالوا ما ترضى عليك من قال فإني نذير لكم بين عذاب شديد ya zan ba ku labari akwai wani su mahaya suna gindin dutsen nan za su muku asubanci su kawo hali shi za ku gaskata ya mutu wani ga ƙarya ba wannan jarrabawa wata annabi ya kama su da jijiyar jikin su da zan ce ka hada za ku yi ba ku ta da ya ba ni ba ka sun kama kan mutumin da yake shiga abin da to ƙarya ba zai fara ba shi ga sai ji ba maganar mahara bane ni manzo ne da gari ga wanda bai kawo da shi wuta sai suka yi dalili biyu ɗaya magana ya zo daga wanda bai kawo ƙarya ba na biyu magana ba sau yin ta ba ya za ku karɓa jin zira kawo ne ma a ta min da zai fi kawo jin zira kawo ne ma mun zira a kawo wani gari ne ba sau yin wayi ba haka yi zai to ka zai babban mutum na wuri zai gaina da cewa yin kai magana abin da ya sa abu da ya daga hafi yana cewa ya za ta auta na yana fakar magana Qur'ani ya sauka yana masa rafi karɓar da a biya Allah dan ya nuna hannaye guda biyu suka jawo masa haraka sai da ya kace tabba a guda din a wuce wurin ba da mutum ya haraka hannayen suna nan ba sai ya tabba shi ya da a bila da kamar shi yana nan hannayen da kawai su haraka sai ya wata ko shi ma ya haraka ma da an wani ruwa ka saba sannan daga nan sai aka fara istizai ba fara azabtarwa ba me za a kai cikin idan zuwa kan zuwa suna ruwa daga nan da haka mutane su fara shiga su bilal su amma su sami sunani a rumi su ali ibn fawai da sauransu aka fara azabtar da su wannan yasa sai annabi bayan shekara 3 ana azabtar wannan musulunci ya kai shekara 5 shekara 2 sai ya ga ba zai iya jure yana gani ana azabtar da su ba ya ga ana zubawa yasir da matarsa sumayya da ɗansu amma rubuta na azaba ya bi masa abu ne masani ya ce sai yasir ya ce ya rasu da al'adamu haka zan ya zama da haka zamu ne zama ana azabtar da mu kan a gani ya ce sabran ala yasir fa inna mawliyakum aljanna ku ya wuri yaran yasir wala aljanna ne alƙawarin da Allah yasir dai alin ya shahada shi bi ma sumayya a nan Abuja da ya kuma mata mashi da yake da man bayin kwanu mafsumi ne da ne Abuja ne shi kuma ya amma rubuta suke zuwa masa Allah ne kawai yana tsawon kwana duwatsu su kone da wuta suke gwargwada musu suna gona shi sai da ta kai annabi ya zo ya samu amma ana mata azabar da ya dauka hannu aka ce ya na rukuni bardan wa salaman ala ammari kama kunti bardan wa salaman ala ibrahim ba ta ba gani annabi inda ya yi wannan mujiza ga wani ana zuwa masa wuta ya mutuwa to sai da ta kai ga har suna suma da sauransu amma bilalu shi dutse yake ɗauka ne kuma ya ɗaura masa yana ahad da fasa
wanda ya sa an san sai kawai ya musu yace a yi hijira su biya maka akwai sarki da ba zai da cuce su suka tafi da suka je sarki ya karbe su kafiran maka suka ba su ya suka tura Abu Nas da Imaratul Walidi su je su rashi sarki su masu kyauta su ba shi hanci kawai ya ba su a dawo su a cikin su a gama dama amru abokinsa da amru ya je da Allah ta'ala an tuna daga bayan musulunta sai ya riya wa sarki ya ce wani mutane sun bada addinin ya suka kaga su gana kama yan tawaye da gaban su jama'a suka turo da aka kira su Jafar suka gabatar da magana da yau Jafar ya ce dan kare ka tambaye shi kamar barka da musu wata tunan wani ne amru ya ce walau ke karata ko digo daya mun yi zaɓin dukiyar wani ne ya ce walau dirham ko wadana shin ranka ne bari ga maka matsalar da su yadda suke kunna ahla jahiliyyati mu ma haka muke da ahla jahiliyyati ne muna cin mushe muna kota ko na bin ausana wa na kullu mai da wa ya kullu tawibin da da'if ne karfi na cinye mara kan ya da muke Allah ya tausaya mu da mana annabi dai dai musul sai sai ya ce annabi a wannan zamani ya tabbayi kasarisa wato shugabannin su suka ce akwai shugabanisa yadda to shin akwai abin da annabin nan ya saukar muku da shi ka da wani abu ya ce fakara a sadran din suratul maryam sai ya karanta farkon suratul maryam da ya karanta sarkin na mamaki sai an ya ce dan kai akwai zaki isa a karatu suna ce masa bawa sai ya kira ko wani abu dan ne da isa ka tuka ce ya karanta su sun fi kiyaye maryam ce wani karatu har zuwa zalika isa wani wallahi da zai sarkin ya ce wallahi wannan bai sha babban da abin da isa ya zo da shi ba shi ma haka ya fara wannan sako sai ya tana kujerar da ne to nan ne suka zauna lafiya kuma abin mamaki Allah da jalala yan uwa akwai wani ba a cikin muhajiratu habasha wallahi zamanin kafirci ma shi ko da mu abin mamaki kuma ka san da ka kasa dan kokon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Ubaidullahi dan Jashi dan Ri'ab al-Asadi kai Abdullahi Jashi da matarsa sunanta Ramlatu bint Abi Sufyan ya ji mota kuma ga tun ana yin mota tun Allah da ya kwale ba to kun ji ba ga yawa to Allah ya siya da shi da zai tun Ali ibn Fayy da wanda tun Nawfal da Usman ibn Huwais su waɗannan guda huɗu su da famu kenan suka ce wallahi su gunki ba Allah ne ba za su ƙara cin mushe ba har ma shi zai da yana waka yana cewa a rabban wahidan an alfarfin adilu da samatin ƙuduru fala hubbalan adilu walau na daya wala sanamai bani amrin azuru yana cewa a rabban wahidan an alfarfin da Allah ka kaddara ga Allah ga ɗaya ga Allah ka da Allah kuma ka da yawa da Allah ɗaya ba zan bauta illa wura su kai kike Allah ya Allah ya yana cewa ba na bauta wa hukumar ba na bauta wa ƴaƴanta ba na bauta wa kuma kan banu aure ba na ziyartar su na jina wannan da ina yi amma yanzu na shiga to ƴan uwa wannan Ubaidullahi yana cikin su shi ne ya yi annabi ya ga wani shi so ɗaya a tarihi ya ce zai yi nisa ɗan kuma suka tsane kai idan na ce ba zan bauta wa ba zan ci mushe ba ba zan yi wa azul banati ba in ma an yi da ya mata za a haƙar da ce ta su ne su sai annabi ya ce masa to daddala shi wannan zaidu ya ji kowa himma yana zuwa da wata ce Allah da na san yadda ake bauta maka wata da kaga ba wani imanin bauta yana cewa ya bibi Abdullahi Amir Abdullahi Rabi'a ya ce Abdullahi Abdullahi ibn Rabi'a ce don Allah akwai annabi da zai zo ka Ismail in kai tsawon kwana ka ce ina gaishe shi yace wallahi zan yawa to dan za yi ko annabi ya ga annabi kan haika amma dan za yi ko shi rasu to da ya rasu radiyallahu anhu an tambayi annabi baban Sa'idu ne dan Zaid dan Amr cikin ashirul bashir akwai Sa'idu ko to baban Sa'idu shi da Umar suka ce ya Rasulullahi babban Zaid ya rasu yana ya ki mota kuma ka amma kan haiko kai yace an tuna mu aljanna za a tashe shi kadai ga ina shi kadai a duniya to shi Ubaidullahi nan shi ma yana cikin su da musulunci ya zai karba amma wallahi aka je Habasha ba a dade ba sai je kuma jinsi ka duba abu su matar ta yi kuka idan ta aiwu kenan ta yi karta Habiba sai za ki kyauta Ummu Habiba bintu Abi Sufyan
kai ta kuka ta kulle kanta ta ce yanzu ina zan sa kaina na guje wa uba na sarkin arna a musulman na zo wa mijina mu gudu da imani mu zo habasha garin da ba kalan fatan mu ba addinin mu ɗaya ba kiristoci wai don mu tsira amma miji na ci shi na zama kirista wannan bakin ciki yanzu wanda ya ta uban da kirista uwar ta musulma kakar ta shugaban arna da labari ya samu annabi saboda sai sai ce dan Allah an yarda shi a ɗora masa aure ko ma to kuma haka ya mutu a habasha yana kirista wato in Allah bai yasa annabi ya ga mana addu'a Allahumma al hasan Allahumma ta sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wa la ta hasanatina hasanati man abdalta fa al-insanu la yanfa'u ma al-hubbi bika wa al-isatu la tudiru ma al-hubbi bika walakin satana lana amra li yarju wa nakhaf cikin sirrin bari da shi jahila da na shazin yawwa sai daga baya suka ji an saukar da sautin nabi umar ya musulunta suka da suka samu abin ya fita zahiri suka koma suna da yawa sojin 80 da wani abu a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallama kafiran maka annabta shekara 7 suka ce za su samu sabon kuɗi abu da ya bashi a kashe yace ba zai ba bayyana waƙoƙin da na karanta da su da wadansu ma da bayyana cewa wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta wasala fi turabi dafina ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا yace wallahi ba za su yi so inda kake ba har sai an kashe an bisa an dora azara a kai dan akwai ma in ba daura azara ba a bisa ne ba zai iya tashi nan ce za a kashe ni ya tabbata addini da na gaskiya addini yana cikin addini da duka addini ta daga shi addini to a lokacin sai aka samu sabu kuɗi da wancan waƙoƙin da yayi na walasna wa baitin layi nufi muhammadan walas har zuwa wa abin da suka ɗaga wani goji a wannan sun shekara uku cikin wannan jin yunwa abinci ta cikin dare a duhu ake kai musu ga yunwa ga wahala takunkumi har wanda ba sa sallah ba mashi da ba sa so a kashe annabi har da su aka shiga takunkumi aka ci gaba da shan wahala shekara uku sai wasu ka ce kai wani ya ce kai wani abu ya yi yawa ya samu ya ce idan Allah in abu haka ne abu da kenan na ce kai kira shi kace a sawa kawunanka wannan hukuma zai yi kai ai ba ma shi kawunanka zai yi to wala zai ce da yake kai wawa ne kai yadda a gasa kawunanka saboda idan hoton kuma ka tsira sai ce wallahi ka bude sai ya nan ya ni kai sai ce ka samu dabi yace wai ce ni yace ni mun mana nawo ya samu ne ga masa shi ma yadda na hudu na biyar da suka ga haka suka ga wani adadi gobe an je daru na mu tashi ce wannan takardar ta kuma a fito da ita a yaga mu yadda ita amma kai mu fara wuce da ɗaya ne ta ce magana sai wani ya musa ba sai da biyu ta ne ga da kar mu ne ka ta sai uku ya musa ba wani can da ba sai na huɗe ta da haka yasu zo mu fara sai su ba su su yi mu haka ya ga dona a wajen shi ka zo ba wanda sai ai kuwa kamar a ce zaman kamar a ce UN General Assembly ne misali ko wani summit haka sai wani da yake jama'a takardar nan ta yi kera zumunta da aka rubuta a zuwa da a yaga ta wani takarda ba ta ta yi da cin mutunci da kera zumunta ba sai a buga ta ƙarya kake ba za a kera dole a cikin ko da su fara mamu da kashe ko a cikin ba sai wani ya miƙe cikin nabin wancan dama ka san su biyar ne ko ya ce ƙarya kake wallahi sai a kera ta da ya zauna sai wani tashi ba kai sai wani kera sai wani tashi na uku cikin wancan ba kai sai wallahi sai a kera kan a kai biyar sai abu da yake a za a mun ubi da yayi wani abu ba na aka shirya da ya zai aka shirya kai da kai to sai ya yi su ba ka wata kan abu da na ce ne da kan kuwa da kan kuma dana Muhammad ya ce mu take ta gara ta ci ta ba abin da yake sai su kan rauma kuma na yadda wallahi in gara ba ci ta ba zan ba shi ko shi aka wata kan ta gara ci ba ku sai su kan rauma a lokacin aka dauko aka fito wannan takunkumi ba a daɗe ba sai da aka rike ba saboda wahala me kuɗi ce tun da wannan takunkumi yasa ta fara jinya tun a ciki don wata saba da yunwa abu da shekaru wahala shi ma bai ci yana cikin wannan da haka sai kusan lokaci guda suka rasu a nan da shekara 50 sallallahu alaihi wasallam sai an ce kwana uku ne tsakanin su bayan rasuwarsa da rasuwarta abu ya yi zafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba shi kariya ba ne sassauta masa a gida har ta kai gama Abu Lahabin da ya ga abun ya yi wace kai don kun ga dan kwana Abu Talib ya rasu wallahi Muhammadu ne ma ba shi ga masu kare shi ba
abun na ku ya fara yawa da ce kai ne taro ina ma ce yayi tazarci da ma ji wurin zamin kishi sai dan wani suka kama za su daga sai ce wallahi in kun taba shi ni ma zan kuma taba ta dan da Allah karbar sa ba mu so mu asara da haka mun ya da ba mu ci ba kai ka an dena ba za ci da ka bari ka aka da wuce yadda ga kafin da a tawaso bi wani ko aka kafirai ne kuma suke wajen sa takunkumi kamar kafin maka yadda ake za kasashen musulmi da hukumi haka kafirai muka suke sa musulmi da hukumi na kai da tarhani da wannan kenan sai da aka fito daga baya annabi ya je a can su okaza ya samu mutum shida suka musulunta a ransaru shekara ta 11 ya samu mutum shahid ya samu mutum shida shahid ya kuma gina ta musu wani addina su ja zala ya addini da kira samu gida ku bai shiga ba kusan ko ina ya shiga sai ya ce to ku gina na karku da duka bawu na addina da na nisa suke da duka bawu sai suka dawo shekara ta 13 suka ce suna so a yi shawara ta bai atul aka ba da hijira aka yi hijira annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai daga baya shi ma Allah ya masa izini kafin suka taru a yaran da suke yake shawara me za a masa akwai da ba su ake suna wani wannan mutumin da shi annabi ne ya yanka zuciya ya taro amana jama'a mutum rai shawar mu dawo shi akan da yake tun daga yana ba mun mu san ba da ha ba kun tira da zaki ba kira mu tuje da na wuri ya zo shi su ko dan naji yace ai ku in ne ta zai taro jama'a yanzu ya yi zauna ba kai da wani a sashi a daki ba ko ba da ake tura masa a cikin da hali a ya mutu da ɗan uwan za su rusa su je su ɗauko shi har dai abuja da ita ce ta samu ƙarfi guda a gari da gari da wanda ba a ba su takobi ya gida annabi ya fi sana su su sauki to a nan ne da suka je Allah ya ba annabi sakai ya ce Ali ya kwanta kashi binansa ya fi su kasa ya zuwa a kansu ba su gan shi ba yana ga su sunci yasi wajen lafi bai da ya fi sanda wuri kan sanda fortuna kuma ya su ya wuce da rana ta yi je gida abu baka yi Allah ya wani izini kawai abu kai kushe ka kuma karka bari ga wasu kuma guda gida wani na kiwon saboda yin wannan rana ya ce ai ba zan barka ba suka shi ya ce gara kuma na ya zo na a sai dai in saya saboda in ma yana bukatar da gida yi gida mai tsada ce wani ka ko ke fara kuma sai da kuma in ji manzon Allah kuma me ya nufi zai da lada ne aka shiga akwai Abdullahi bin Urai kafiri ne amma kuma masanin kairi da ya san taurari suka ba shi rakuna ya je ya kiwo su kwana uku suka je suka shiga garu mirayi a garu saurin kai garu saurin garu mirayi wajen waye garu saurin kuma ko wani jira suka shiga sai ka da suka samu wani mai wanki ido irin na larabar jahiliya ya wanki ido kamar mai duk sun kai da kaka suka musu kasar su ce wani dan wani ya taka ko a kan rakuni da suka musu da rakuni ta kama sun ce rakuni da wani dan wani ya wuce suna yi wani rakuni Muhammadu Abdullahi wani abu kada har suka zo ana rikin ba suka zo jirgin dutse ga kofato ya kare ga sama dutse ga nan kuma gogo a ƙasa sai sun mafi kan ba sa ka dutse gogo kuma an rufe da dutse ga kuma tattabara tana kwanci shi ne busiri ita zannul hamama wa zannul ankabuta ala khairu bariyati lam tawsu wa lam tahu wasidqu fil gari wasidqu lam yalima wa hum yakunu kama fil gari lam yalima yana cewa wiqayatul lahi agnan an muda afatin min al-jawri wa al min al-dhunub anan ne anan abubakar yace ya rasulullahi yanzu da suke yana fada ɗayan su ya kalli kasa ba za su gamu ba ya rasulullahi da wani zara abin da aka bai da ra'ana suna ta kalle kalle sama ɗayan suna kallon kasa zai gamu annabi ya ba abubakar ma zan bai sai Allah sa shi ma ya tsammani ga da mutum bi Allah ya dauko su ai shi ko agogon nan umarnin Allah kai ba tsoron mutuwa bane kai ni bari ka gani ma bacci yake ji manzo Allah bai wai da masu kashe suka zo da takuba wai lokacin da yayi bacci tun na zuwa yayi bacci ba alaihi salatu wasalam sai da aka ce ya ga takuba ne kai a kofar gogo sai ta kai ai jaran mu zan gwanda bacci ne don Allah ya biya da mu sallallahu alaihi wasallam ya dauka kansa da girma ka kama Abubakar kuma ya bayani da ya rage rani kuma da bacci majigi kuma ya ji kamshin manzon Allah yana so ya fito ziyara daga duk wanda ya koma nan sai shi ya wuce sai a dinne daga rika sare kama Abubakar kuma ya motsa kafan nan annabi ya tashi to da ya ga a cikin Abubakar da ka tashi annabi a bacci ya ka mutu
ba wai a kila ne ga an kashe so nawa ana kashe da kyauta ma akan ba ta ga ko kuɗi da ko a wani abin na banza ma sai ne ranka da na annabi ai ba mai a da ka tashi annabi a bacci wani shine slightest inconvenience da ake kawo mutum ka tashi da bacci to da ka tashi annabi a bacci gara ka mutu in ya gama bacci sai zai sai masa abubakar da yawa a cikin faɗa ba a aikace yadda kafan nan maciji na tsaron kafasa ya motsa kafan annabi ya tashi ne sai dai kwalla da dadi ya je a jinsa kwalla ne ya zubo ya jika kuma ta wani sarasarawa sannan annabi ya marka ya ce da ya zai ya ce maciji ne shafi kafan sai ya da marka sannan bayan kwana uku suka fito suka kama hanyar da zai suke so da gida aka tare su da tsara albarka a yana nisan ya ce wa dari wa shi ba ne ma da ayin da ya dare da gida da su fiye ita da ayin kai har zuwa ƙarshe ya so mutum sallah ya sallama sannan a shekara ta farko aka sauka masa da da azumi da shekara ta biyu aka sauka masa aka yi yaƙin daga shekara ta uku aka yi uhudu shekara ta hudu aka yi handar shekara ta biyar ta hudu aka yi badar ta biyu wanda bai nasara ba kafin aka ba samu ba shekara ta biyar aka yi kan da mutum ganuwa inda annabi ke imam muslim a cikin kitabun jihadi wa sayyid bukhari a kitabun jihadi ya kawo cewa manzo Allah sallallahu alaihi da shi ake daukan kasa ana fasa dutse a lokacin khandaq ga kasa a jikin kayan manzo Allah sallallahu alaihi yana mai tawa yana fasa dutse yana mai tawa kan ibn rawa Allahumma la anta la mata ولا تصدقنا ولا صلينا إن ولا تكبروا علينا إن أرادوا أبينا إذا تشجع يزور يقولنا سبحان الشيء أكثر من ينجا سيف زيزو يزور شيء أكثر من القضاء من القيادة هذا أكثر وجربوتا da Suhail dan al'ali wakilin kafin Makka ya ce a cire Muhammadu Rasulullahi sai ya faɗa kuma da ce yan so daga Allah ka bar dama in fasa in cirewa Suhail ba an ga mun bakin nan ya zama nan gaba da ya fita mara in dan Abdullahi goro ba za mu cike ke kan so da bai da gudu annabi ya kawo gudu la umassir bi ahadin bai masir lahu bi wa in kuntu nabiyya ba zan yi musa da bari ba Allah ya yi musa da ina annabi wani wata rana mushiriyan Suhail za ta fara tamar ma'ana Suhail zai musulunta to a takaice bayan nan aka yi wani kaza'i da Abdullahi da Rawa yana gaba da yana kallo da rufari an sarari ne kallo kullu kai fi rasulillah gaskiya ya kamata su ɗan zuciya saboda lalata da masu suna wurin saboda za a kakkarwa da a yi wani a takaice takaitawa ne shekara ta bakwai aka shiga mutum kaza a lalata wasu ya mai mura ita a wani kashe ga shekara ta bakwai da kuma karanta a buka yi wani da ya akwai malamai za su mana da faɗi su faɗaɗa mana cikin wannan abubuwa abin da ya faru insha Allah وصلى على سيدنا محمد الفاتح وكمل والخاتم لما نوازل الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله الحمد لله